Binyamin S. Aliyu ne. Ni ne ke sho. Aboki na saurara, na rikice yau wanda dabara, tamkar so kanta na fara, kyakkyawa mai kyan sura. Wayyo ni ina zanganta, na rikice ina nemanta, ke bisho ga hotonta, ka taya ni da nemanta. Abokina wannan fa kamar na santa, wai ina na fara ganinta, tabbas na saba ganinta lokacin ina makaranta tare da ƙawaye nata. Zan sanar da kai sunanta Fatima Binta. Fatima Binta, tabbas ka gano ta, ka gano ta. Zo mu je ka kai ni gurinta, ka kai ni gurinta. Tsaya ka fahimta, tsaya ka fahimta. Wai me yake faruwa, yake faruwa? Zo ka faɗa min ɗan uwa, na bar damuwa. Labarin mai girma ne, mai girma ne, cikinsa akwai ruɗani ne. In ka gane na shirya bani na saurara, cikin zancen nan ba kara, ba kara. Aliyu ko dai ka manta abinda ya fara da kai bara, akan so ne. Dan Allah ka bar wannan zancen, ka tashi mu je neman wancan. Abokina, abokina. Ba shakka lallai ka zauce, yarinyar ta saka kauce. Ka kyale ni, ka taimake ni. a'a ba zan iya ba, ba zan iya ba. Na rasa ta, wayyo na rasa ta, na rasa ta, wayyo na rasa ta. To ai sai kai